أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا ينتارون يا ألبي كرونا تقوز دا مدرسة المفاتيح الخيرات وتحفيز القرآن تغدانر رانر لهدي بكوي غواتن ومبا دوبوبيود أشيرن دك يا أهرابر مكارنتن نووشن غادي دكي أدم جمبا برامري سكول ونغوار غوان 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 تكين كرامر حكومر بوشي جهر بوشي أريوشن ناجيريا غا كتلندغ تكين يدى تارون وليمن تكسن چي كمار حكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daga bisani shugaban makarantar Malam Ahmad Shehu ya bada takaitaccen tarihin makarantar kamar haka. Zan gabatar da shugaban makaranta cikin kankanin lokaci domin ya faɗa mana wani abu dangane da tarihin wannan makaranta, ina ta taso, ina take son zuwa, sannan a hali yanzu tana ina ne. Wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته في مهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يذيب عنها إلا هالك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا ميتشيكي دفارين تيكي نساكي هؤوم وأتشكي وانا مكرتا تامو بالبركة بعدان قومي با سيدان تارون وليما na yayan ɗalibai karo na takwas. An buƙaci bada takaitaccen tarihin makaranta. Makaranta ta fara ranar 16 ga watan 4/2009. A yanzu makaranta tana da kimanin shekara na ji 13 kenan ko a masu lissafi.
akwai ci gaba matuƙa da gaske tun daga farko har zuwa yanzu. Akwai ci gaba ta bangaren malamai, bangaren dalibai wanda ina ji a farko yayi mun yayi dalibai ne abinda ba su gaza su 11 ba, wanda da yawan su yanzu malamai ne a makarantar, su ma sun yayar da wa'insu. Tafiya ta yi tafiya har aka zo yanzu ana karo na 8, wanda a yau shine muke yaye dalibai 62, wanda a tarihin makaranta ba a taɓa samun an yaye dalibai ina ji 50 ba, sai wannan karon ne ake yaye, ana yaye 62, wanda ci gaba ne matuƙa da gaske. A cikin an ce a takaice ɗan matsalolin da ba a rasawa, muna da babban matsala wannan makaranta da muke ciki, makaranta ne na wucin gadi na Aro. Da mu so a ce a wannan makaranta ta wuce albarka, ta mallaki na ta waje ta gida ya zama makaranta na dindindin. Muna fata insha Allah wata rana za mu yi nasarar samun wannan waje na dindindin insha Allah. A takaice ba dan tsawaita da yawa ba, kusan in ka lura duk da an ce mata sun fi yawa, amma kusan kowane shekara da ga adadin wanda muke yayan su tsakanin mata da maza, wanda matan su suka fi yawa sun fi maza sosai. Ko a yanzu yayin da muke yi, ina ji adadin mata sun kai 45, maza su kuma ba su wuce 17 ba. In ka haɗa zaka samu su ne jimillan 62. A waɗannan yara da ake yayan su ɗin wannan matakaranta ne na mataki firamare a ɓangaren abin da ya shafi Islamiyya. Sannan akwai uku kuma da Allah ya albarkace su da hadda Alƙur'ani. Suna yin darussuka kamar haka, darasi suna yin wajen 11. A matakin wannan mataki na makaranta na Islamiyya na firamare kenan, ana ƙoƙarin ɗora yara ne su fara karatu, domin farawa ne ba sun gama karatu ba. Shi yasa ake ɗan ɗora su akan waɗansu abubuwa wanda in sun gama makaranta, wani ko ya shiga na Islami ko kuma ya fara haddan Alƙur'ani. Shi yasa da yanzu an kira waɗansu yara su huɗu cikin masu yaye, sun yi gabatar da waɗansu baituka, wanda waɗannan baitukan suna da alaƙa idan sun ƙara makaranta su ci gaba ɗorawa a kai. Akwai wanda ya zo yi baiti akan abin da ya shafi misalar hadis, in the science of hadis, a gane hadisi wannan ingantacce ne ba ingantacce ba, da'ifi ne, sahihi ne, mawqufi ne, marfu'i ne, maqtu'i ne, to duka. Sannan akwai wani wanda ya zo yi baiti abin da ya shafi shatibiya, shi kuma ulumul qur'ani, ilimi sanin alqur'ani, sanin ruwayoyin qur'ani, ana karanta qur'ani da ruwayoyi da yawa, to ya zama ka samu ilimi ba zallan hafs da warshi ba kawai ake karanta, akwai sura, akwai suqanu, akwai qumul, akwai basri, akwai ibnu kathir da sauransu. Saboda in yaro ya ƙara makaranta akwai fa wani karatu a gabansa da yawa, akwai wani kuma ta zo ta yi baiti abin da ya shafi wa usulul fiqh, fahimtar fiqhu na addini, wanda ka san me ake ce masa wajibi, me ake ce masa mustahabi, me ake ce masa farilla. Sannan akwai wata kuma ta zo ta gabatar da baiti abin da ya shafi, akwai babban malaminmu Allah mai shi albarka, Allah ya albarkaci rayuwar shi, da tajjala da jalungu, wanda ya yi ahadari gabaki ɗaya ya baitinta da ishmawi da iziya duka ya yi musu awaye. Wanda na ji akwai wata yarinya ta yi baiti abunda zai taimake su hadda ce ahabari a waƙe, shi ne suka fara awwali wajibin alan tallafi ta sai wa imanan bi jibdi mukta summa wa an ya'rifa ma yaslu bi yufuru da ayyuhi mutitaran ta har zuwa ƙarshe. Wannan baiti ne yayi gaba ɗaya ahabari, ana ɗaura yara a kai saboda su samu su rike wannan. Daga ƙarshe Allah ya bada waɗannan yara ikon amfani da abinda suka karanta tun daga sauƙan Alƙur'ani mai girma da sauran ilmummuka da suka koya don samun tsira nan duniya da kuma gobe kiyama. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.